Idan wannan shine farkon shigowarka wannan YouTube channel namu mai albarka Hausa MK News, to ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa da yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon aiki. Mun gode. Masu saurare da fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku ji cewa shugaba Biden ya yanke shawarar cire sunan Cuba daga cikin kasashen da Amurka ke kallo a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Bayanai na cewa an kusa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin 'yan Isra'ilar da aka kama a Gaza. A Najeriya, hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasar ta ce ta soma miƙa ragamar aikin kula da harkokin wutar lantarkin ga jihohi. Suna da damar da za su je su kirawo waɗanda za su saka hannu. How to record a song with your phone. Open the app and tap Create New Session. Idan rana ce da kai amfani da rana, idan iska ce da kai amfani da iska, idan kwan ne da kai amfani da kwan. Ko me Allah ya hore maka na wadda za a iya yin wutar nan da shi a jihar ka za ka iya yi. How to record a song with your phone. Open the app and tap Create New Session. You can produce your own beat or import an instrumental WAV file from your phone. Create a new track to record your... Daman akwai wannan tunani a zuciyarsa domin babu inda ya rubuta an saba mashi ko an cutar da shi ko akwai wani abin da aka yi wanda bai ji daɗi ba. Don haka mataki ne ya ɗauka na kai shi na ra'ayi. Taron ƙarshe da aka yi na NANEC ya zo, taron ƙarshe da aka yi na kwamitin dattawa ya zo. To za ku je dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Rikitar siyasa a Koriya ta Kudu ta ɗauki wani sabon salo inda masu bincike kan zargin yaƙi da cin hanci da rashawa suka kama dakataccen shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol bayan shafe kwanaki suna wasan ɓuya da shi. An tafi da shi ne domin amsa tambayoyi kan zargin ta da zaune tsaye da kuma amfani da iko kan yunƙurinsa na kafa dokar soji. 'Yan sanda sun keta shingen da jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar suka yi da ƙarfin tuwo, kana suka shiga har gidansa tare da ke birnin Seoul suka zakulo shi suka tafi da shi. But in a video message, Mr. Yoon said he had agreed to appear before the CIO. Wakiliyar BBC ta ce sai dai a wani saƙon bidiyo shugaban ƙasar ya ce ya amince ya gurfana ne a gaban masu binciken domin hana zubar da jini. Jam'iyyar adawa ta Democratic Party ta ce kama Mr. Young shine matakin farko na maido da tsarin mulki da bin doka da oda. Mummunar guguwa haɗe da iska mai ƙarfin gaske na barazanar haifar da ƙarin gobara a sabbin wurare da dama na birnin Los Angeles. Bayan shafe mako guda, 'yan kwana-kwana na ta ƙoƙarin kashe wadda yanzu haka ake fama da ita. Masu hasashen yanayi sun yi gargaɗin wani yanayi mai hatsarin gaske da safiyar yau Laraba. The National Weather Service, the winds could undo the progress firefighters have Wakilin made. BBC ya ce hukumar hasashen yanayi ta ƙasa ta ce guguwar na iya mai da hannun agogo baya kan nasarar da aka samu ta cin ƙarfin wutar a wasu wurare. An yi kiyasin cewa gobarar ta janyo asarar da ta kai ta dala biliyan 275. Gobarar ta shafe sama da mako guda tana ci ba tare da an iya kashe ta ba, inda ta lalata dubban gidaje da kuma janyo asarar rayukan mutane 25. Shugaba Biden ya yanke shawarar cire sunan Cuba daga cikin jerin ƙasashen da Amurka ke kallo a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci. Fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce tana sa ran mahukuntan ƙasar za su saki fursunonin siyasa a madadin matakin da ta ɗauka a wata yarjejeniya da cocin Katolika ta ƙulla. Jim kaɗan bayan sanarwar, Cuba ta ce za ta saki fursunonin sama da 550. Shugaba Miguel Diaz-Canel ya yi maraba da matakin na Amurka, to amma ya ce har yanzu ba a cire musu sauran takunkuman da aka kakaba musu ba. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da sakin mutanen da aka kama a Gaza a ƙasar Qatar, inda dukkanin ɓangarorin ke nuni da cewa an kusa cimma yarjejeniya fiye da kowane lokaci a baya. Sharidan da aka tattauna a kansu sun hada da sakin 'yan Isra'ila sannu a hankali da musayarsu da fursunonin Falasɗinawa da ma janye sojojin Isra'ila daga wasu yankuna.
Bangarorin biyu sun bayyana fatan ganin an cimma matsaya daga ƙarshe. Ita ma ƙungiyar Islamic Jihad ta Falasɗinawa ta ce za ta aiki da tawaga zuwa Qatar domin shiga cikin tattaunawar. Mutumin da Donald Trump ya zaɓa don zama sakataren tsaron ƙasar Amurka, Pete Hegseth, ya fuskanci zazzafar adawa daga 'yan jam'iyyar Democrat a yayin tantance shi, ko da yake 'yan jam'iyyarsa ta Republican sun yi ta sanya masa rigar kariya. Mr. Hegseth, wanda tsohon mai gabatar da shiri ne a tashar talabijin ta Fox, ya shaidawa zaman majalisar cewa an ɗaura masa wani nauyi ne na ganin ya mayar da Pentagon a bar fargaba a nan gidan duniya. Da yake martani kan zargin da ake masa na fifita maza a kan mata a baya, ya ce zai yi adalci a tsakaninsu. Ya kuma amsa tambayoyi kan zarge-zargen da aka jima ana yi masa na cin zarafin mata, inda ya ce kalan sharra ake masa. An da yi talagudan zafafan kalamai tsakanin ɓangarorin biyu 'yan Democrat da 'yan Republican. A wasu lokuta ma aka yi ta buga tebur. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bari mu faro rahotannin namu daga Amurka. Kamar yadda kila aka ji a labaran duniya, jami'an kashe gobara a Los Angeles da shirya wa fargabar samun karuwar iska cikin dare, wadda suka ce za ta iya ƙara rura wutar dajin da ke ci. Kayan zan kiyasta cewa gobarar dajin ta ƙona wurin da ya kai hekta 15,000, wanda jami'ai suka ce an rasa mutum akalla 25. Ga fasar rahoton David Willis. Sassautawar iskar da aka samu a kwanakin baya-bayanan da suka wuce ya ba wa jami'an kashe gobara damar shawo kan wani bangare na mummunar wutar dajin da ke ci, wadda kuma ta daidaita wurare da dama. To amma hukumar hasashen yanayi a yankin ta yi gargaɗin cewa za a iya fuskantar kadawar iska mai karfi a cikin dare zuwa asuba, abinda zai iya rura wutar dajin da ta ɗallafa. Hukumar ta ce iskar za ta haddasa wutar dajin da tafi wadda aka shafa mako guda ana faman ƙoƙarin shawo kanta, abinda zai iya haifar da babbar barazana. Yayin da aka jibge ɗaruruwan jami'an kashe gobara daga Canada da Mexico da kuma sauran jihohin da ke makwabtaka. Magajiyar garin Los Angeles, Karen Bass, ta ce jami'ai a birnin sun shirya tsaf domin tunkarar duk wani sauyi da za a iya fuskanta dangane da wutar dajin da ke ci da ma iska mai karfin da za a iya samu. Ko da aka tambaye ta a dangane da tsawon lokacin da za a ɗauka wajen sake gina wuraren da wutar ta lalata, sai ta ce za a ɗauki shekaru. Kawo yanzu da kiyasta cewa an yi asarar kuɗin da ya kai dala biliyan 275 sakamakon wutar dajin. A gaida Aisha Sharibaffa da fassarar rahoton David Willis. To kuma bari mu je Najeriya, inda hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasar ta ce ta soma miƙa ragamar aikin kula da harkokin lantarkin ga jihohin ƙasar. Matakin dai zai ba wa jihohin waɗanda a yanzu su 10 ne damar sa ido da kuma tsawatarwa kan yadda ake tafiyar da harkokin samarwa da raba wutar lantarki a cikin jihohinsu. Matakin da ya samo asali ne sanadin dokar gudanar da ayyukan lantarki, wadda ta baiwa jihohin Najeriya ƙarin iko kan harkokin samarwa da ma dakon lantarkin har ma da rarraba ta a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad. A yanzu haka a Najeriya akwai kimanin kamfanonin rarraba wutar lantarki har 11 da suka hada da Abuja da Benin da Enugu da Ibadan da Ikeja da Kaduna da Kano da Jos da Fatakwal da Yola da kuma Aba. Idan har aka kammala bawa jihohin hudu wannan damar sarrafa wutar lantarkin da kansu, to likafa ta yi gaba, waɗanda su ne Enugu da Ekiti da Ondo da Imo, yayin da sauran shiddan ke kan hanyar samun wannan dama da aka fito da ita tun daga ranar 10 ga wannan watan na Janairu. Malam Alibukar Ahmed shine manajan gudanarwa na hukumar rarraba wutar lantarki ta Najeriya TCN. Wajen 1979 da 79 lokacin da aka siyasa irin ta su shagari, to wannan constitution din na 1979 in lokacin ya ba wa jihohi dama cewa kowace jiha tana da dama da za ta yi da kona makamashi, in dai lantarki za ta yi da kona na makamashin da dakonsa kuma ta kai shi inda za a rarraba shi. To shine tun wancan lokacin gwamnatin tarayya ta ce to ya kamata gwamnatoci su ma su shigo ciki, kuma kaga kamar yanzu inda ake ko gwamnatin tarayya ta ga idan ita ta ce yanzu abin da ake cewa foreign investment take zuwa waje ta kirawo waɗanda za su saka jari,
ita kaɗai za ta yi. Amma yanzu aka rarraba sa a ce jihohi 20 ne ma a cikin 36 suke, to kaga an samu sauki. Su ma suna da damar da za su je su kirawo waɗanda za su saka hannun jari a jihohin nan nasu. Idan rana ce da kai amfani da rana, idan iska ce da kai amfani da iska, idan kwal ne da kai amfani da kwal, ko me Allah ya hore maka na wadda za a iya yin wutar nan da shi a jihar ka za ka iya yi. Masanin ya kuma bayyana irin tasirin da hakan zai yi ga bangaren na makamashin lantarki da ya hada da samuwarsa da ma da jihohin za su zama masu dogaro da kansu. Tasirin da zai akwai makamasai da kwata-kwata ba a amfani da su, amma ba a amfani da abin da ake cewa liquid hydrogen. Liquid hydrogen din nan wacce ita ce ba ta gurɓata yanayi. Akwai biomass kamar su ciyawa, kamar su totuwan masara, kamar su itatuwa a cikin jeji da za ka iya ƙona su kuma kai lantarkin nan da su da yawa da sun kuma abin da fetur ɗin zai bayar. To kaga ko ba wata jiha da za ta ce ba ta da wannan biomass ko shara ko wani abu dai za ka iya yin lantarki da su. To wannan zai sauko da kuɗin lantarki. Daman duk abin da ya yawa dole darajarsa ta ƙasa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ba yadda za a yi abin da ake cewa a yi a samu energy security wadda koyaushe a daina ɗauke wuta, ya daina zuwa manja-manja, a daina samun abin da ake cewa system collapse. Dole sai ka samo wutan nan daga rana, ka samo ta daga shara, ka samo ta daga biomass, ka samo ta daga iska, ka hada da wacce ake yi da ruwa. To kaga in aka samu wannan ko ina kuma babu wata jihar da bata da shi. Kazalika hukumar da ke lura da yadda ake rarraba wutar lantarki ta Najeriya ta fito da wannan mataki ne bayan da aka samar da dokar da ta shafi makamashin lantarki a ƙasa, wadda dama akwai ta tun a shekarar 2013. Sai dai masanin ya ce duk da ɗaukar wannan mataki hakan baya nufin gwamnatin Najeriya za ta cire hannunta kacokan daga sha'anin wutar lantarki, sai dai sannu a hankali kusan dukan jihohin za su iya cimma wannan gabar sarrafawa da raba wutar lantarki gwargwadon arzikin makamashin da suka mallaka, wanda kuma zai iya zama babban alfanu ga al'umma. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya. To daga batun makamashi sai kuma na siyasa duka dai a Najeriya. Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta mayar da martani kan sanarwar fita daga cikinta da tsohon gwamnan jihar Sokoto a Tahiru Dalhatu Bafarawa ya bayar. Matakin da ya zo ne a daidai lokacin da PDP ke fama da rikici iri daban-daban ƙasa da shekara 2 zuwa babban zaben ƙasar. Haruna Ibrahim Kakangi ya zanta da Yusuf Dingyadi, babban mataimaki na musamman ga shugaban jam'iyyar ta PDP na ƙasa kan harkar watsa labarai. A dole za a ɗan samu rauni kuma za a ga abin bai yi daɗi ba. Don haka gaskiya ita jam'iyyar PDP babu inda take nuna jin daɗi a koyaushe aka samu ragi. Don haka wannan ficewar ta mai girma garkon Sokoto ba abin murna bane, ba abin jin daɗi bane, amma kuma ra'ayin shi ne kuma amincewa shi ne kuma yardar shi ne kuma cikin takardar rubuta ita uwar jam'iyya ta ƙasa ya bayyana hujjojinsa, kuma jam'iyyar PDP ba wani matakin da za ta ɗauka da ya wuce ta yi hakuri da wannan, domin shi ne mafi ala tun da haƙƙi ne da tsarin mulki ya bashi. To kamar ba ganin cewa ko kila akwai wasu abubuwa ne da aka yi waɗanda ba a daɗaɗa masa ba waɗanda suka sa ya fice daga jam'iyyar? A gaskiya mu a nan Abuja gaskiya ba mu da wannan, kuma a hedkwatar jam'iyyar PDP, domin kusan tun lokacin da muka samu irin 'yan matsalolin da ake ta fuskanta akan ire-iren 'yan korafe-korafen da ake a wasu jihohi, ita uwar jam'iyya ta kafa kwamiti na musamman akan maganar sasantawa da kuma tuntuɓa, kuma waɗannan kwamitocin sun ƙara aikinsu a wasu wurare ba su ƙare ba. In akwai wani abu to har yanzu ita uwar jam'iyyar ta ƙasa a ƙarƙashin jagorancin mai girma ambasada Iliya da Magun ba ta san da wannan ba. Amma ba ganin cewa kamar dama jam'iyyar nan musamman a matakin jiha kamar ta kubuce masa, to watakila wannan yana ganin cewa gara yadda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. To ba na tunanin haka, domin maganar shari'a ta kotu kamar mace mai ciki ce, yana iya yiwa a warware ko kuma wanda ake ganin bai samu nasara a mataki na